A yanzu haka masana sun ƙara wani bincike inda suka tabbatar da wani hujja mai ƙarfi wanda yake nuna cewa za a ma iya rayuwa a cikin duniya wacce take ba ta cikin tsarin rana. Wato K2 to 18b ta hanyar James Webb Space Telescope. An gano sinadarai guda biyu masu suna DMS da kuma DMDS waɗanda ake samun su daga algae da kuma wasu ƙananan halittu da suke rayuwa a cikin ruwa. Wannan duniyar dai da aka gano ta yi girman wannan duniyar da muke ciki da kusan sau 8.6 kuma tana da nisan haske kusan 124 daga gare mu. Masana dai sun ce har yanzu bara a ce an tabbatar da rayuwa a cikinta ba, amma dai wannan biosignature yana nuna cewa tabbas za a iya sa rai akan rayuwa a cikinta. Ita dai wannan duniyar ta iya yiwuwa a ce mata Hyacinth world. Abin nufi wato duniyar da take ɗauke da teku mai zafi da kuma iska mai hydrogen. Wato irin yanayin da halittu masu sauƙi za su iya rayuwa a cikinta kenan. Kamar yadda na faɗa muku dai to a yanzu dai masana suna nan suna ƙara bincike akan cewa za a ƙara tabbatar da binciken. Idan za a iya zama a cikinta to idan ba za a iya ba ma dai to. To shin misali a ce za a iya zama a cikinta, shin za ka yadda ko za ki yadda ku je wannan duniyar?